Rayuwar mutanen Kaduna a zamanin mulkin mallaka ta kasance lokaci mafi sauye-sauye masu zurfi, inda aka samu haɗakar al'adun gargajiya da tsarin zamani na Turawa. Birnin na Kaduna hakan ce ta sa ya samu ci gaba ta fuskacin gine-gine tare da dasa bishiyoyi tsarin Turawa. Birnin na Kaduna kasancewar shi cibiyar gudanar da mulki na Arewa, hakan ya janyo cuɗanyar yaruka daban-daban. Wasu na aiki a ƙarƙashin Turawa, wasu kuma kasuwanci suka sa a gaba. Wuraren zama GRA, inda Turawa da iyalansu suka ware nesa da mazaunin 'yan ƙasa. Nan kuma Railway Club ne, inda Turawa suka gina, suke taruwa su sha giya tare da wasanninsu na nishaɗi. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe, tare da ni Sida Haidaru. Mu haɗu a kashi na gaba.